Babban mai gida da kansa har ka ƙarshe? Wake yanzu kana ofis ɗin? Tumara na fita. Allah sarki halitta, amma wallahi wannan gayan ya bala'in min kyau. Ba in nuna mishi bane ko na kula shi wulakanta ne, dan halin maza ne wulakanta mata in sun nuna musu so. Bari dai na ja ajin namu na mata. Malam, kamar na taɓa ganin ka a wani guri ko? A bakin supermarket. Basma, ya kike so ki gaya min haka kuma bayan kika sa na zo? Kuma sannan kina gaya min cewa wata zance da ban gane ba. San da zuwa babban gida. Daman wannan ita ce kyautar da ce zan maka. Ya ka ganta? Tawaye. Wallahi nan na ki haƙuri gosulo ne yawa ga ki ɗin akan tebur na ajiye miki. Haba, my love, come closer. Haba, zuwa ta nan, kaga guri na za ka zo.
Come back. Kaga. Love. Here. Yes, brother. Me haka? Kai banza. Ai baka sani ba. Yadda muke yan biyu, haka su ma yan biyu ne. Saboda haka ga basman ka can, ka je ka same ta, ni ma ga barin da tawa. Kin ga farin jini dai na fiki Haka. dan yanzu ina son ɗan mata biyu ko a guje za su ke ku yanzu ɗan saurayin ma guda ɗaya ya gagara. Gaskiya ne ai na gani shi sa naga haƙura gaba ɗaya sun cika bakin ka ga sunan farare tas. Al'ar baby a mahaɗan da muka saba haɗuwa a kwanar ganduje gunda muka saba haɗuwa ɗin ga wani call ɗin kuma yana zuwa. Hello baby Rabia aka yi ina ai fillo tana nan to ki gaishe ta ko to shikenan nagode. Call ɗin ne yayi yawa daga wannan sai wannan calls ɗin ne suna yawa. Kai harka da jama'a sai haƙuri. Idan ba jama'ar ai kaga babu hanzar talla mai fata, kuma sai da jama'a harkar fim take tafiya daidai yadda ya kamata. Kuma bari in gaya maka har yanzu arzikin fim ɗin ne yanzu muke ci da rigar da muke ɗinkawa da abincin da muke ci a gidan nan, hatta gyare-gyaren gidan nan da kake yi ai harkar fim ɗin ne. Ai hanza sai godiya ga Allah, kuma Allah ya maka albarka, kuma a daure a riga haƙuri, kuma duk lokacin da aka ce ana kiranka to ka amsa, ka lura da kyau, ka san masoyinka. Ita wannan duniya ta bakin bature ba ta da garanti, to ke kin ji yadda al'amura suke tafiya. Saboda haka ke ma ki kula da samari, ba irin luka-luka din nan ba. To kaka. Yawwa ya Hamza? Na ce ba yaushe wannan fim ɗin nan Takanas ta Kano da Don Ali. Yawwa Don Ali zai fito, saboda kawai na wallahi sun takura mu da tambaya. Eto ni kaina ban san yaushe fim din zai fito ba, amma ina da tabbacin cewa nan da sati 3 zuwa sati 4 za a sake Don Ali. Takanas ta Kano kuma gaskiya ban san yaushe za a sake ba, da yake producer Abubakar mai shadda shi kuma a Kano yake, ban san yaushe suka tsara za su sake fim din su. To shikenan yanzu ka ce nan da sati 3 kenan ko? To bara na je na kira su na gaya musu tun yanzu saboda su daina damuna. Yanzu bara na tsaya da zan siyo maka alewa tun da dai babu haƙuri. A'a ki dai ki so min ɗin yama. Ajiya Basma, Allah tambaye ki mana. In na zo gidanku sai in ga tambari an sa HB a ta kofar gidanku har cikin gida. Me ma'anar wannan abu? Oh, gaskiya kana da abin dariya. HB din ne baka sani ba? To ka dai san sunan yaya na, sunansa Hamza ko? Kwarai. To yana da wata mata. To sunanta Habiba. To kaga shine dai idan mutane suka dabe shi haka ana disturbing ɗinsa, to da Allah ya hore masa muka sami gidan nan, kawai sai ya ɗauka HP ɗin ya mammanna a ko'ina. To idan ka lura ma a wannan fim ɗin gida da waje kaga ana ta kirarinsa da na menene, to lokacin da mun ɗaukakan ne bai zo sosai ba, to yanzu da ya zo ne in gaya maka sai ya haka. To ko Hamza Talle mai fata wannan ɗan fim ɗin nan? To shi mana, a yanzu akwai yadda.
To yanzu ke in ba na daure ne akan bar ba hin kawanci ba. Ai kin gan zini wani tambaye ni me ai ka sa a gidan sirkan sai in faɗa musu. Ha, ai to ka san yanzu ma yana da yara biyu ai. Namiji da na mace. Ɗaya Mahasin macen kenan kuma namijin shi Sajad. Allah. Wallahi. Allah ya raya su. Alhamdulillah. Gaskiya na yi farin ciki sosai wallahi. Dan uwana. Ya. Wallahi damuwa na da zan tunkari Alhaji da wannan magana. Kuma ka san ni me damu? A'a. Sai in ga kamar Alhaji bai da ba saboda yayin da yake a Hausa film din. Sannan ai na fito ina ta neman ku sai na hango ku anan. Yusuf. Haidar. Babu abin da zan faɗa muku sai dai in ce Allah ji kan muka fata. Tun da na ɗauko ku da kabarikin Ladi na kawo ku nan Jos. Wajen nan sai bunƙasa yake sai samun riba ake yi. To babu abin da zan ce sai godiya Allah ji kan muka fata. Sannan albishir da nake so muku daga wannan watan na ƙara muku sarari mai tsoka. Allah sarki Alhaji mun gode. Allah saka da Allah saka da Allah saka Allah ƙara arziki. Babu wani abu ai. Dama Alhaji akwai dan matsala ne wallahi Alhaji. Dama dai wallahi Alhaji. Menene ku faɗa mana? Kawo ba wani abu bane wallahi maganan auren mu ne mun samu wasu yan biyu. Shi da kuke ta wani gewe. To ai wannan abu ne mai kyau. Ai kawo. Ai an gidan suwaye. Akwai matsala ne shi yasa. Matsala wace irin matsala? Wallahi Alhaji yadda mutane suka dau sana'ar nasu ne shine matsalan wallahi. Wace irin sana'a yake yankan kai yake yi ko sani? Ba ko dai Alhaji. To wace irin sana'a ne kuke tsara kake? Wallahi sana'ar hawan ka kalli gida da waje? Na kalli gida da waje. To ce dan sana'ar film ne shi. Hanza talla mai fata. Na Habiba kuka ce ba? Haka ne ga. Wai. Shi da kuke cewa sana'a sa? To me da sana'a sa? Harkar fi an sana'a ce mai kyau. Mutane ne da suke jahilcin abu suke ɗaukar harka ce ta banza. Sana'a ce mai tsafta. Gaskiya ne. Bari in gaya muku a sana'a duk duniya da ka sani babu wadda sana'ar da babu ɓata gari. Don haka harkar fim harka ce mai kyau. In ka ga mutum ina hasada da ita to wallahi bai samu lokaci bane ko yasa bai samu zarafin ya shiga bane. Ni kaina bayan da ban yi ba ina son ganin sa ban gan shi ba. To ga lokaci yayi ku ce ni da kaina ina so in gan shi kuma ni ya kamata in je ba shi ya kamata. Kai alhamdulillah. Ku ce mun ba matsala na mun gode kawo mu. Babu saka da alheri Allah saka da alheri. Kai Dan wana idan na duba san ga lallai gaskiya kai sa'an basa. Ai abin da yasa na gaya maka saboda na duba na kun dace. wannan sa kai kullum abin zola da ka bana maka. Muna matsayin ku da Falastina. Muna tare da ku a rayuwa. Tun muna yara ku aka ma alƙawarin kanno ku Farida. Muna soyayya wani irin soyayya ne bai tell me. Wai zai da wanda bana mata a rayuwa. Ba wani hakuri zan yi. Ba ku da wani abin da za ku fara mu a rayuwa. An riga an ci amana na.